Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabon. Baba na gaji fa wai da Allah ya kara ka kuɗi ba fa da Allah ba ku shiru gaba daya ni can gun babu anya mun nan gun babu anya haba to ai mun ba fa nake ji ba ni ba haka ba yunwa nake ji to ba ku ga mu baki bane a garin ai to mu ba hankali wani za mu samu mu tambaya ta ce abun ma ba da aushi ne a ce tuntune mun tun safe fa ta tafiya muke kai babu ma kowa a gun to haka ne amma ya to yanzu ku tsaya kamata yayin yanzu mu dan dudduba idan mun samu wani sai mu tafiye tun mara mu samu yanzu hanyar nan za mu fito nan daga hanyar nan ma yayi mai hanyar ta yi yawa ta yi to mu dai bunan ne ko mu dai bunan hanya nan kuma hanya mu kila za a iya samun hanya mu bunan je mu bunan da kawai Allah ya Allah ya mu bunan din ba ko mu je can ne mu je kamar na mamu yawa ga wannan ma sai mu tambaye shi ba mu wannan ba ma hukaci ba kaman bai kama ina ga tunanin dai irin mutanen garin da ba ke hanya je dai ban tambaye shi kawai Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kamar mutanen garin fa da haka suke ina tunani. Wannan ma hauka shi. Ka san dama ba na taba jin labarin an ce kamar ji yan garin nan ma a'a lamde Bawan Allah muna magana. da muka shigo garin mu muga kowa ba. Malam. awa alaikum ana Wannan alhamdulillah ina cikin wanka na kuma kun ji kai bai ku sai mi ga mu sabulu na ga sabulu na ne mi ga mu sabulu kai ma ce mu kai ma ni da me za ta yi. ayo Allah ai abin da kwazi fila kwai Wannan ma hukaci ne. ai wannan da a ganin da garin ba mu raban shi da mu Dan Allah mu dai inda kai mai hankali ko kuma mara hankali ne mun ji. Yanzu dai dan girman Allah muna tambayar gidan Sani ne. gidan sani ai ga baki nan gidajen ga baki na san gidan su sani Kuma ina ne gidan Sani gidan Sani mu. ai yanzu haka ne dama mun gina kes yanzu na kan kake yin inda kake yin ko wannan wuri rabi na haka nan amma kan ko bai a cikin wannan kana su ne musulmi ne malam dala kan ba muke sun yunwa ma nake ji ma Wannan da kan kwallo ya ya sani a ya ji to ma ji ya fito kuma ya ji to ma ji ya ji to ma ji